kamar yadda yawa ake a yau kenan duk abin da ka gani ana yi ƙur'ani ake wakihiya duk wannan karatun na zamani ƙur'ani ake wakihiya so da kar ku yadda da irin wannan abin da za ka gani farkonsa mai kyau ne duk ƙarshensa baya kyau hata su islamiyya nan da ka gana yi in dai yarka ta dan fahimci addini kurin ka aurar da ita in ta yi gaba ka ce za ta janye mai ta dau digiri kuma lamari ya lalace nan gaba kuma an fita daga tsarin da Allah yake so an yi ga yahudanci shine wasaddun nasu an sabilillah ana hana mutane kada yi ga addinin Allah in garin Allah waye kullun ana yi wa mutane kudu ba su manta da Allah su tuna da rayuwar duniya da abin da kuma duniya zai tunatar ba alkhairi bane to Allah ya ce duk mutanen da suka manta da wannan manyan maluma su ma yanzu haka suke ciki malami yana karatun Qur'ani yana darasu ɗansa sai ya je waje ya ce zai yi karatu kuma yaron zai gaje yaron da ya fita waje idan sai ya bude zai gaje ka ai sai dai ya gaji yahudu ba zai gaje ka ba to ana ga wayewa ne ba wayewa bane ba alkhairi bane inda ya wuce wannan karatun namu da ake yi aka ce yaro ya fita Misra ko ya fita jami'a ya je ya dawo to ayi da farko ma baban nasa zai raina ai abinda zai ga cewa baban nasa ma bai iya ba ko babansa yayi jahilci to mai wannan kuma wai ka ce ya gaje ka ai ba zai yi ba kuma daga baya ka ce da mutane wai danka ya kangare kai ka kangarar da shi Allah ba ya masa wayo inda ka bari mana karatun da kake yi sau da gaba ya karanta Qur'ani a gida mana ai in Allah ya yarda komai abin da ɗansa don ya gaje kama zuciyarsa zai so amma wanda ya fita ya bude ido yahudu ya hure masa kunne ka ce zai ma abin da ranka yake so ai sai da yawa yahudu abin da ransa yake so ita aƙida canja ta ake yi duk lokacin da aƙida ya yi ma'amala da yahudu to aƙida zai juya ya zama na yahudu in kuma aka daɗe ana ma'amala da nasara aƙidan zai juya ya zama na bature haka aƙida yake duk mutumin da imaninsa kaɗan ne daga zaran sun yi ma'amala da wani mutum in ba sa ba zai janye masa aƙida hatta yaya ko ɗanka ne ka kula da shi sosai ka daina gani kamar wasa ne in dai kana barin ɗanka suna shiga gidan wani wasa wallahi a gidan sai ka ga an koyi ɗabi'ar da gidanka ba shi ba ne yanzu za a canja ɗanka a gida haka mata ma kuma matarka kana bari yau ta je unguwa in Allah ya dago ba za ta nema ma aƙida za ta zo ma da aƙidan da ba ita kake so ba dan ta je can abin da za ta gani daban ba abin da ake a gidanka ba kaga kuma kai ka bata ta yi ko to haka dama yake haka kuma ma idan yarka tana da mugayen kawaye ba yadda za a yi tabi ubanta sai ga yarinya ta zama munafuka tana ganin ubanta tana boye wayanta an koya mata wani aƙida ne da a gidanka ta sani ba ta sani ba to rayuwa haka take duk mutumin da Allah ya sa kai aure ka tsare matarka da gaske ka tsare yaranka kar ka koyo aƙidar da yafi karfinka in sun riga aƙidar nan ya ratsa su ba yadda za a yi ka canja musu ba za ka canja musu ba shi abin da ya da sa zuciya ya da suke nan ai to yi ne Allah ya ce wa yasaddu an sabilillahi ba ku suna hana mutane gabarin addinin Allah me Allah ya faɗa zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun zidnahum azaban Allah ya ce ba za mu fasa ba fa za mu dandana musu za mu ƙara musu azaba fawqa al'azabi sama da azaba allazi isai wanda suka cancanta a kafircin su Abdullahi dan Mas'udi ya ce a qaribun kunami za a ƙara musu an yabuwa firan kunaman kan nakali kaman dibino ne a duwala mai tsawo me yasa Allah ya ce za a musu haka a bi ma kanu yufsiduna saboda barnan da suka yi bi saddihim an-nas anil iman sun hana mutane kada su zo su bi addinin Allah duk mutumin da ya hana mutane bin addinin Allah to abinda muka faɗa yanzu shi Allah zai masa saboda haka duk mutumin da ka sani ka bar mutum ya zo ya ba Allah to yanzu wanda suka matsa mana da wannan sune yahudawa ne aikin kenan dare da rana in sun fito mana da wannan gobe su fito mana da wannan jibi su fito mana da wannan burin su kara biya addinin Allah in ba haka ba ku duwa kudin da ake kaiwa a bal kudin da ake kaiwa bal addini ne amma za ka ji duk dan musulmi yanzu ka kai danka karatu ya burin sa ya ta je buga bal an canja danka aqida ga qur'ani fa yaro yana karanta amma Allah yake ya fatiha ya je buga bal ba sa so yaran ku su zauna lafiya wannan aqida ne kadan kenan daga harkan bai hude wai saduna an sabilillahi kenan kaga karatu ka tura yayi to me yiwa da bol din zai yi kaddara ce bol din yake yi ko to bari mu yi sauri mu gama bol din mu je karatu mu yi sauri mu gama karatu mu je bal haka aqidan yake wai saduna an sabilillahi yaro dan karami an koya masa kihiya kuma in kawai ya ba yahudu amma hankalin yana tare da yahudu haka ne ko to ina kallon siniman din nan
ku duba da ku gani yaro ya an kai karatu so yake Allah Allah ya tayi ya je ga kallon sinima hankalinsa duk yana kai mai wannan kuma ya haddace Qur'ani da wuri ai sai dai ya haddace matan Indiya ko da mazajen su amma ba yadda zai haddace Qur'ani da wani to wannan ma sunan sa wai saduna an sabilillahi ne an hana yanku su koyi addinin Allah kun ga biyu kenan na uku yaro abin da ya sani yanzu da ne aiki ya sani yayi yanzu kuma yaro an hore shi da san kuɗi ko ma me za ka sa in ba kuɗin ka bashi ba bai da daraja ya saduna an sabilillahi ne to haka ne yaran ku suke hana ku addini abin da ya sa yahudu yake kama yara ai babba tasa ta kare imana so yake kama wanda ya tayi zai iya bata wani ai to wannan shine fasaran waya sadduna an sabilillah ku dinga kula da aqidar yayanku ku dinga kula da addini yayanku in kun yi wasa a zahiri kun haife su amma gaba kadan kuma za su fi karfin ku nan gaba dan naka zai zama shine uba fa kai ne da burin ba yahude kenan ya mai da mu haka da ya zama uba ya zama da shikenan magana a samu aljanna ma bai taso ba kai uban kuma danka ya zama uban ya zama da nan gaba kaga uban ma ya bata dan ma ya bata ko tunda da zai dinga yi uba fada ba kuma a shari'a na addini ba to kaga burin bai hude ya cika to yi ne Allah ya ce waya saduna an sabilillah suna hana ku kada ku bi tabarkin ubangiji na'am zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsidun Allah ya ce ba za mu bar su ba sun yi mummunan aiki a duniya dole ne mu kara masa azaba fiye da wata azabar domin barnan da su ma suka yi ba kaɗan ba ne wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wajina bika shahidan ala haula wa yawma idan wannan rana ta yi za mu ba ku labari na ba su fi kulli ummatin za mu tada kowace al'umma shahidan za mu aiko mata da annabanta mai ba da shaida a kanta alaihim min anfusihim huwa nabiyuhum annabinsu wajina bika za mu zo da kai ya muhammadu shahidan kai ma ka zama ibada hida ala haula ya kome ka ga wayannan mutane naka wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin wa nazzalna alayka alkitaba Allah yace mu ne muka sauke wannan littafi na alqur'ani a gare ka ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tibyanan likulli shay'in da abin da ake da bukata na addini qur'ani ya zo da komai shine tibyanan bayanan likulli shay'in Qur'ani ya bayyana mana komai ya hataji ilaihin nasu wanda mutane za su amfana min amrin shari'a ce duk wani abu na shari'a ba abin da aka neme ya Qur'ani aka rasa shi babu shi idan ka Qur'ani ba ga abin ba to ka duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi dan hadisan manzon Allah Qur'ani ya fassara idan ka nema hadisan manzon Allah ka rasa to ka duba ijma'ul ulama malama abin da suka yaka in Allah ya yarda abin da Allah ya faɗa za ka gani domin ba wanda ya san maganan Allah sai manzon Allah ba wanda suka fahimci maganan manzon Allah sai sahabban manzon Allah ba wanda suka fahimci maganan sahabban manzon Allah sai tabi'ai sai tabi'ina to kowane abu da nasaba ba zai yoyo kai ya Qur'ani kaga wani abu din ba amma duk abin da ake bukata Allah ya ce mun kawo shi to ya ubangiji idan mun gani a Qur'anin ba mu gani ba ya ce ku tambaye annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai na saukewa zai warware muku to yanzu ko ba ga ta tambayi sahabban manzon Allah to daga ina ga a duba duk maganar da annabi zai yi annabi da zai bayani wai ba yau zai yi ba yayi ya gama